Assalamu alaikum. Sunana Hannafi Rabilu Musa wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. To ina gaya muku kar ka sake a baka labari ka tafi Dan Gwarzo Online TV ka je ka kalle da ake nishadantarwa. Ka kalle da ake faɗakarwa sosai a wannan tasha ta mu ta Dan Gwarzo Online TV. Ka je ka kalle da ake nishadantarwa. Ina jin ka Sakarai. To salamu alaikum. Jama'a sunana Sakarai. Yusuf Sakarai. Yawwa ana ce min Yusuf Sakarai. Kuma wasu sun fi sani na da Sakaran Ibro. Ma'ana Sakaran Ibro a fim ne. Na fito a Sakaran Ibro. Sanar da su. Yawwa. Dan Gwarzo Online TV. To jama'a ku kalli wannan tasha mai suna Dan Gwarzo Online TV. Za ku gwangwaje, za ku nishadantu, za ku yi raha, za ku yi dangwale kuma ku yi fara'a. Nagode. Ina buƙatar da ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Karfa ku manta an kuka danna ƙararrawan nan to da an ɗora aiki za ku gani. Za ku gani. Za ka ji ƙararrawa ta ce ƙalam to kun cika aikin ku. Na gaji da ka ɗora. Daidai ke. Ka tafi Dan Gwarzo Online TV ka danna subscribe. Assalamu alaikum.